Rundunar Sojin Saman Najeriya ta ce sun gano wata masana'antar kera makamai ba bisa ka'ida ba da ke ɓoye a yankin Agwatashi da ke karamar hukumar Doma ta jihar Nasarawa. Rundunar ta sanar da haka ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X. Da ta ce sojojin sun gano wurin ne yayin da suke gudanar da aikinsu na sintiri domin hana masu aikata laifuka yin kutse da samun yancin motsi. Rahotanni sun nuna cewa wurin an ɓoye shi ne domin ƙera makaman da ake baiwa masu aikata laifuka a yankin da ma wajensa. Isar sojojin wurin, wasu mutane da ake zargi sun tsere suna ganin sojojin, amma daga baya aka kama mutum ɗaya ɗan shekara 26 daga ƙauyen Arusu a ƙaramar hukumar Kokona yayin da yake ƙoƙarin tserewa ta hanyar ɓoye kansa akan wata bishiya. Binciken da aka yi a wurin ya kai ga gano bindigogi guda 6 da aka ƙera da kayan aiki da na'urorin da ake amfani da su wajen ƙera makamai da kuɗi, kuma wayar salula da aka samu a hannun wanda aka kama. Binciken farko ya nuna cewa wurin na samar da makamai da 'yan ta'adda a ciki da wajen yankin. Kwamandan rundunar Manjo Janar Moses Gara ya buƙaci sojojin da su ci gaba da dogaro da sahihan bayanan sirri domin tarwatsa cibiyoyin aikata laifuka. A ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da bawa jami'an tsaro sahihan bayanai, yana mai jaddada cewa haɗin kan jama'a na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da tsaro mai ɗorewa da buƙatar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.